Wannan mallakar baƙa ce, mai hana saurayi sufuni, mai hana budurwa sufuni. Idan har ka san kana buƙatar irin wannan baƙar mallakar, to kada ka wuce wannan bidiyon naka ne. Kada ku manta da mana sharing zuwa group 5. Bayan nan ku danna mana like sannan ku yi mai comment da salatin manzon Allah. Idan har kana buƙata ka sa masoyinka ya zama baya iya bacci, baya iya zama dole sai ya ganka ko sai ya ji muryarka, to wannan mallakar taka ce. Abin da ake buƙata kawai shine ba yawa sai zafi. Mallaka ce ta sunan Allah. Ba yawa sai zafi. Abin da ake buƙata shine wata aya ce daga cikin ayar Alkur'ani. Makisina fihi abada. Makisina fihi abada. Wannan ayar da kuka ji na karanta za ka karanta ta sau 313. Idan ka tashi yanda ake karatunta shine idan ka karanta guda 100 za ka faɗi sunan masoyinka, ka faɗi irin kalar soyayyar da kake masa. Duk guda 100 in ka faɗa makisina fihi abada, duk guda 100 sai ka kira sunan masoyinka, sai ka faɗi irin kalar soyayyar da kake so ya maka. To haka za ku karanta ta. Kun ga 313. Idan kai 200, 113 ƙarshe sai ka yi guda 313, sai ka yi guda 113 na ƙarshe, sannan za ka kira sunan masoyin naka, sannan ka yi mai, sannan ka faɗi kalar soyayyar da kake masa. To in Allah ya yarda wannan mallaka mai sauƙi ce, ba wahala. In dai har ka yi yadda kuka gaya maka, ka yi kwana 3 ko kuma kwana 7 kana yin wannan, to bijahi sayyidina Rasulullah ka mallaki. Idan sau